India TV. Ku shiga ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa yadda muna ɗora za ku gani. Mun gode on India TV. Ya nishaɗantar da ku goma. Say NAJE India. Say NAJE India. Oh. Say NAJE India. Say NAJE India. Oh. Say NAJE India. Say NAJE India. Mr. Abaji to ya gani? Wallahi na gani gaskiya ne haka fara iya yaran shi idan ka rage komai ma za ka iya. Kai hawa dai amma fa na gode. A ba komai ana tare. Yawwa dama ina so za mu yi wata magana da kai. Magana kuma? To wata magana kenan? Wallahi har yanzu ina so in je India amma gaba ɗaya abin ya citira. So na tara amma yanzu na kasa tara kuma so nake a wannan watan tafi amma zan yi dume yiwa don in ga na tafi kasan nan a watan nan. Ayya bari to ka ji abin da ya kamata kai. Ana so ai ka bi komai a hankali ne. Idan ka bi komai a hankali zai zo maka da sauki cikin lumana. Bare ma in kana miƙa lamarinka ga Allah duk cikin dare ka tashi ka dinga yin nafila da ka ko da bici. Za ka samu sauki ga Ubangiji. Idan ka ci gaba da yin haka lokaci guda kana zaune za ka ga ma an zo an neme ka. Kyauta za a ringa ɗaukaka ba tare da ka biya ko naira biyar ɗinka ba. Allah ko? Allah da gaske. To kai ya gani kafin na je inda sai da na sha wahala amma da na bi komai a sannu ta cikin ruwan sauki a gani ma yanzu na to hutun wata ɗaya ne a gida zan yi sannan in koma. Ye? Wadannan ma kenan za ku koma. Gaske ma. Okay to shine kenan kake so ka ce min ni na ba a hankula. To kenan kai John ne ya daure ma gindi yasa komai ma kake yi kenan. A dama ni ai tare muke yin komai. To da kai da John din yana bi ku da gudu ba wando har can India din. Oh haka ma zaka ce akan mu. To in ban da raina hankali an gama mu san komai ba to mun san komai da dalilin da yasa ka tafi India ma da komai da kai muna koyi kaza a cikin gashin da ne. To da an gama India ana tafiya haka ta kaka ba tare da lissafi ba. To kaga barin ga maka gaskiya ni sai na je India ko ta halin kaga ne. To ai ga hanyar ne yanzu ma zaka iya kama ka tafi. To dan ware a kamanya amma ai a gurin ka same ni ko? Dan da za ka san yan da wannan da mu ci dole a hankulan da za ka wannan. Ka zo ka ga gaggawa magana ka ce mun wani rayuwa me mala ai ba abin da zaka ce kuma kai da kana nufin baka da sunna a wani ba abin da zan baka ka ga ma tafiya ta ni kawai sai an nuna Say NAJE rayuwa kenan yanzu wannan ba kullum ba da a gidan mai giwa ke cin abinci amma haka yanzu ni na ce yabon wani abu amma yake ganin kom yake kuma yanzu ka lallai kuwa tabbas mu za mu tabbas sai na kuɗi duk yanda za a yi na je India na rantsi da Allah. Say NAJE India. Allah ya samu abun kunya. A ce har yanzu kamar kai ka kasa da ka tara kuɗin da zaka je India. Ba da Allah. Ba za ka gane bane ba. Wallahi gaba ɗaya duk sana'a da zan yi na rasa yin da zan yi ni gaba ɗaya ma na siya zan yi in samu kuɗin da har zan tafi India nan. Stop. Na ga cewa kuna yin wasu maganganu. Za ku duk abin da na sa ku. In dai za ku a sati ɗaya za ka samu kuɗin da za ka tafi. Mu duk abin da kake so za mu maka koma me. Koma ne ne? Eh. Bismillahi Allah. Ku kalli na. Kun gan shi? Eh mun gan shi wannan. Ile zai ba mu kuɗin. Ina so a kashe mu. Za ku iya? Eh ba matsala mu in dai za ka ba mu kuɗaɗe a yi kenan. Baka da hankali. Kisa bai ce za mu ba. Mu ina muka ga ina mai ɗaure kisa. A cikin tsarin aiki na ba na son jajjada magana. Magana ɗaya nake. Haba ya ka ce wai baka da hankali ko za ka ce wai mun yi da kisa fa. Say NAJE India. Abin da nake so da kai za ka yi aiki tare da ni. Ina so ne mu tara kuɗaɗe manya wanda za mu zama don. Ka san me ake nufi da don? Don aka ce don lamba ɗaya kenan wanda daga shi ba wani. Ina so ne mu tara maƙudai
sai mu tafi wata ƙasa, duk ƙasar da kake so zan kai ka, kuma za ka zama jan wuya kai ma a ci. Star, wai har yanzu baka ga suna maganar da nake gaya ma ba, amma ka je ka yi tunani. Yaran nan ya ƙi ya amince da buƙatar nan, amma kai yanzu ya zafi fara shirye-shirye yadda za a kisa. Bayan minti ɗaya, Starboy ya yi tunani ya amince da buƙatar su. Daga huce ne. Wannan mutum? Wannan? To wannan yana san shi, ba shi na daidai gidan Alhaji Bala ba. To aina za mu iya, ka gane? Iyayen wucewa da ke can fara. To ko shi za mu je. Ko mu je mu tara hanyar taya mana mu gama dai. Kai! Kana so ka ɓata min aiki, ka je ka tara ni. Wa za ka ce ya sa ka kisa? Ka gane yanzu ai? Me zai ana mu je da adai so wannan yana iya cikin da biya mu dawo shi ciki mu kaddama masa. Lissafin da za ki. Baƙi ne ku a harkar nan. Wallahi ni ma dariya kan gaba. Dariya. A san me nake so da ku? Ba na so a samu matsala ne a aiki na. Saboda in aka samu matsala, gaba ɗayan ku kuma za ku mutu. Ba matsala mai gida, ba wata matsala da za a samu. Ba matsala ba. Kun amince za ku ce. Kawai mun amince za a je. Aka samu matsala ku za ku mutu. Yanzu ka gane? Oga, ka dare su wannan. A nan layin bayan nan, iyayen wuce jama'a da kawai muna zuwa jami'ar da ya ciki kawai masu kashe mu wallafi shi a wajen kawai. Ko bai yi wa bayan ka shawara, me zai ana ɗau shawarar tasa? Mu je kawai. Yawa oga ja mana idan na gaji da jan babur ɗin. Ko ba gaba. Sai na je India, sai na je India, oh, sai na je India, sai na je India, oh. Sai na je India, sai na je India, oh.